Jama'a masu kallon dadadan shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Sunana Umar Muhammad Karaci da ya saba jagoranta kawo muku shirin kwai Allahnsa. Da masu yi magana kan ce ya wanki. Shin barwa da ma wainar da ake toyawa a fagen siyasar Najeriya. Musamman a wannan lokaci da tukunyar siyasa ke tafarfasa domin kuwa ƴan siyasa masu hankoran ganin sun dafe madafin iko sun tashi tsaye a kokarin ganin ba a bar su a baya ba. Na ganin su ma sun samu nasarar samun wata kujera tun daga sama har ƙasa. Ina kai la'akari da yadda aka fara gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Wannan dalilin ne ma ya sanya shirin kwai Allahnsa ya garzaya domin tattaunawa da shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, wato sanata Abdullahi Adamu Turakin Kefi, domin jin inda aka kwana, inda aka nufa, da ƙoƙarin da suke na ganin an gudanar da sahihin zaɓe, musamman zaben fitar da dan takara a matakai daban-daban. Shirin kwai Allahnsa ya fara da tambayar sanata Abdullahi Adamu idan aka yi la'akari da kusan watanni biyu kenan da zaben shi a matsayin shugaba. Ya zuwa yanzu wace irin nasara zai iya bugun kirji ya ce ya samu, kuma wani salo yake bi domin tabbatar da cewa ya ci gaba da inganta wannan jam'iyya. Sanata Abdullahi Adamu ya ba shirin kwai Allahnsa cikakkiyar amsa. Gaskiya ne, yau muna gab da cika watanni biyu tun karban ragaban tafi da harkan jam'iyyar nan tamu ta APC. Kuma kamar yadda faɗi, lokacin da Allah ya kawo mu gadon shugabancin wannan jam'iyya, akwai 'yan ƙorafe-ƙorafe da 'yan rigingimu da ke fara saba jam'iyya irin tamu da bai ke mulki, da kuma irin yawan mutane ke cikin rajista mu na APC. An samu maganganu iri-iri da ke gaban jam'iyya a lokacin da Allah ya kawo mu. Ta hanyar babban abin godiya ga Allah shi ne, duk wanda yin mun fi yawansu mun fara rashin kauninsu. Abin da ya ƙara gafin rigingimun shi ne, mun shiga wani lokaci ne na zaɓuɓɓuka. Kuma a duk duniya inda da yake demokrasi, lokacin da ce an shiga wani zamani na zaɓuɓɓuka, to fa hankalin kowa ɗan siyasa ina tashi. Sai an gama wannan zaɓuɓɓukan tukuna kafin hankali ya ɗan kwanta. To wannan shi ne abin da ƙasan ke ciki, siyasa muke ciki a lokacin da mu Allah ya ba mu wannan matsayi. To alhamdulillah, kawo yanzu duk matakai na tabbatar su wane ne ke takarar wasu matsayi a cikin jam'iyyar tamu, mun samu ainihin yawansu. Ya aka yi muka samu yawansu, mun ba da ƙa'ida ko kuma shi da ƙa'idodi na yadda wato za mu san cewa mutum na neman wani matsayi a wannan jam'iyya. Mun tallata waɗannan ƙa'idodin, kuma mutane sun yadda da shi. Masu son shiga abin tsakani da Allah sun kawo jiki, sun nuna kawunansu ta hanyar karɓan ainihin takardu da muke bayarwa don a ciccika, a nuna cewa mutum na buƙatar ya shiga zaɓe a matsayi na kaza, ko mai neman shugaban Najeriya ne, ko mai neman gwamna ne a ɗaya daga cikin jihohin Najeriya, ko masu neman sanata ne a majalisar magabata na jam'iyyar jihohin Najeriya, ko masu neman zuwa majalisar tarayyar Najeriya House of Rep, ko kuma su neman zuwa majalisar jihohinsu. Duk mun samu waɗannan yanzu. Mun kuma tantance kowannensu da muka samu takardun shi, mun tabbatar kuma ya bi ƙa'idodin da muka shimfiɗa. Mun samu mun yi hira da su, an samu suka diddiba su, in ce suna da ilimi kaza ne, mun duba ilimin da suka ce suna da shi gaskiya ne, suna da takardu na wannan ilimin suke suna da shi da sauransu. Mun yi duk wannan. To abinda kuma dole mu yi, dole mu san kowannensu ya yake da hukuma. Misali, in akwai wata kwantacciya, ko akwai al'ada na buguwa, ko al'ada na cuta na zamba, wanda ke ya tabbata ya fita ko an ta kusan yin kotu sauransu, mu san waɗannan kafin mu ƙara tantancewa, mu san wanda zai je ko wanda ba zai je ba. Wannan shi ne halin da ake ciki yanzu, kuma alhamdulillah komai yana tafiya wani daidai kawo yanzu. Sannan idan aka yi la'akari da yadda kowane ɗan takara ke ƙoƙarin ganin ya gudanar da jawarcinsa a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai ci,
shin me ya sanya kowane ango ya kai toshi ga wannan za iya cewa farin jini ne koko wani takatudin na tsira ne da ya sanya al'umma ke ta tururuwa musamman idan aka yi la'akari da kusan mutum 28 ne suka yanki tikitin tsayawa takarar shugaban kasa Sanata Abdullahi Adamu ya ba shirin kwai Allah sa cikakkiyar amsa ba san dalili ba ai inda take nan kowa yake mun bai wa fara ba inda take nan kowa yake mu ne jami'ar ke mulkin Najeriya yanzu duk zage-zage da yake mana mun fi kowa kusa da baki duk wasu jami'ar ke Najeriya yanzu ba ta kusa da baki irin mu ba ke shi alamun karfi na ga mai kiba a yau dai bago ba yau abin da kuka sani Allah ya bayyanar shi ne mu ke da kiba kuma mu ne yanzu matar jaraba a wannan kasa a Najeriya nan ko mutum ya so ko ya ki wannan shine iyakan gaskiya saboda haka dole ne mu fi kowa kurjinin ana son a ga mutum a tutan mu wannan shi ka haka ka ji kashi jami'a ka san cewa ba ta da dai abin da Adam ke iya tunani ba na Allah ba an Allah daban amma tunan dan Adam dai ga inda abin yake sai ya je kawai ya bata lokacin shi amma kila biyan wasu kudi ya bata kudin shi so haka nan ne ina ke ganin tafiyan take shi sa kowa ya zo wurin mu nan duk mutumin kirki duk dan siyasan ki da yasa yake yin siyasa ba yake lissafi irin na siyasa ya san cewa abin nan tana wurin APC amma ko jami'a ta da irin nasu damuwa kuma mamma da damuwa irin namu amma duk da haka dai yau dai mu ne muke gadon mulkin Najeriya yau dai mu ake kallo da masu zagin mu masu yaban mu mutum kuwa ke Allah bai zaki fadin cewa mu ne muke mulki ba mu ke mulkin kasar nan kuma insha Allah mu za mu shiga mulkin kasar nan in Allah ya yarda sai dai wani abu da ke ta dauka hankalin al'umma musamman a wannan lokaci shine yanda ake ta kokarin ganin an sai delegate da miyagun kudi idan aka yi la'akari da yadda yan takara musamman yan takarar shugaban kasa ke ta amfani da makudan kudi domin tabbatar da cewa sun jawo ra'ayin delegate na ganin sun ba su kura shirin kwai Allah sa ya tambayi shugaban jami'ar APC Sanata Abdullahi Adamu shin ya yake ganin wannan wasa da kudi da ake yi kuma wani shiri jami'a take na ganin ta sanya linzami wajen yin amfani da kudi wajen gudanar da siyasa nan ma yayi mana cikakken bayani wannan dai da farko dai a yanzu babu doka a kasa doka wace in ba kai kaza ba ka kare doka kare doka na fa zai ka maka hukunci kaza babu shi a sani na kuma ni in ka ce ga wuta ga aljanna wane ne yake ba da kuɗi wanda yake ba ko waye ba kuɗi ba da ansa amma gaskiyan shi ne ana yi dan shi ruwa ba zai banza inda ba a yi ba zai bangano irin wannan ake yi ba to amma idan bera na sata daddawa ma yana wari waɗanda ake maganan kuɗin da su a dai fahimta ta su ke sai da kansu mutum da ke mutunci yake da martaba ya san darajan gidansu ya san darajan magabatan shi ko magabatanta ya san cewa duk wanda ya ce gashi ka karba to gashi na fa kawai da a'a dan yana son ya shiga aljanna bane ba aljannan shine in an zo ranar zabe kuliyan kai zama nashi ka san wannan kuma idan ka san cewa mutum yake ba kuɗin nan ba na kirki bane ba ba shi da ainihin tagomashi na mulki na siyasa na tausayawa yan kasar nan na fahimta me ma Najeriya take ciki kuma ka da kuɗin shi to ka sai da ra'ayinka ka sai da mutuncinka ka sai da darajar kuri'arka wannan kuma kai da Allah kai da mutane suka baka amanan shugabancin su har kai kai ga mai bada mai bai jefa kuri'a ni Abdullahi Adamu ba da maganin wannan sai dai kawai na yi kasheji wani al'amari da za a iya cewa ya shahi kowace jam'iyya shine tsarin nan da ake magana na gudanar da sasanci tsakanin 'yan takara wanda ita ma jam'iyyar APC yana ɗaya daga cikin tsarin da take bi a kokarin ganin ta rage yawan 'yan takara da ma fidda 'yan takara a cikin lumana shirin kwai Allah sa ya tambayi Adamu shin wani kokari suke yi na ganin sun gudanar da sasanci a tsakanin 'yan takara da ma tabbatar da cewa
wannan sasanci bai zama wata baraka ba da zai farraka jam'iyyar nan ma mai girma santa Abdullahi Adamu ya mana cikakken bayani dama ai wannan abu dole ne ba za ka mutunta cewa suna son mukami kaza ba ba ka nawa kuma abin farin ciki ne ce sun zo dandalin ka da jam'iyyar ka suke son shiga wannan takarar a ciki ina dadi mun gode Allah mun gode masu amma kuma ai fitowa a ce ana son abu ana son arziki ba laifi bane amma samun abin ku na Allah ne wanda sai haka duka yana ya shiga ko irin gasa yana ya shiga amma da zaran Allah ya ikon shi Allah ya fidda zakara wanda ke son a bi shi wanda san Allah nan zai bi abin da wanda aka kawo zai ba mishi aiki wanda shine fatan mu amma bayan zai ba shiga mutum ya zama da mutum 68 da suka wannan lamari ko ma hukaci ne ya san 68 ba shi ba ko wanda zai shiga wanka saba in ma Allah ya sa abu ka ce mukaddarare ne cewa zai shugabanci sai su yi turn by turn wanda yayi ba wancan wanda yayi ba wancan to misali kenan in ma kaddarare ne Allah sai zai kai shi da tabi da kayan shi mu da namu shine mu yi adalci da gurgurdon iyawan mu shi da adam ajizi ne ba mu cewa ba mu da wani rauni a rayuwar mu kuna da shi to amma roƙon mu da Allah shine ya sa mu tsaye da gaskiya tafiya idan za a iya tunawa jam'iyyar APC tana ɗaya daga cikin jam'iyyun da ake amfani da sasanci sai dai mun tambayi mai girma sanata Abdullahi Adamu shin wannan lokacin ma yana ganin za su zauna su kulla daki domin fitar da dan takara da za a gaya ma ɗan Najeriya cewa ga inda aka nufa a kokarin ganin ya zama shugaban kasar Najeriya mai girma sanata Abdullahi Adamu turakin kefi shugaban jam'iyyar APC ya ba mu cikakkiyar ansa ya kamata ka sani cewa takaran shugaban jam'iyya ko sakataren jam'iyya ko any cikin mukarraban jam'iyya ba daidai yake da shugaban Najeriya ba jaraban son shugaban Najeriya shugaban jam'iyya ba daidai yake da jaraban son shugabancin Najeriya ba ba ma gwaji ba gwaji amma dole ne kamar na ansa wancan tambayan dole ba mu zuba kaya mu kawai kai kasuwa ba ka'ida idan kai misali ba ƙauye ne iri na in ka tafi zuwa gari ka san ainihin menene burinka me ya kuri da ka bar gidanka shi zaka yi da shi ya zaka sa da kake wannan haka nan jam'iyya da ta bude kofanta sai mai son shugabanci ya zo dole ne akwai kaida baka shin fada wanda yake ba abin zan tallata a kasuwa yanzu ba ce a za mu ya kaza a za ya kaza amma dukkan wasu kai yanzu Allah ya sa da kowanne su a dauke shi a sa a mizani a ga kasancewar shi tancantan shi rashin tancantan shi ko tancantan ta ko rashin tancantan idan aka yi la'akari da yadda jam'iyyar ke ta ƙara ɗaga rana kun zaɓe da yadda ake ta yawan ɗaga rana mun tambayi mai girma santa Abdullahi Adamu shin ko akwai wani lauje cikin naɗi ne da ke ƙoƙarin ganin ya fito nan gaba da ya sanya jam'iyyar take ta canza wannan lokaci shi ma mai girma santa Abdullahi Adamu ya mana cikakken bayani tsakani da Allah zan ce musu Allah ya isa dalili shine in masu maganan nan mutane masu tsoron Allah mutane masu tsaye da gaskiya a rayuwarsu daidai gurgurdun abin da ɗan adam ke yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun shekara 2019 bayan ya ci zaɓe a nan gidan da muke gani da kunnan a nan gidan ya gaya wa duniya cewa shi ya ɗau ƙur'ani musulmi kuma yake ko shaidan ya san Buhari musulmi ne ya gaya wa duniya cewa alhamdulillahi Allah ya ba shi dama ya samu zubi na biyu a tafiyar shugabancin Najeriya ya yi shekara 4 an kuma zaben shi sai sake shekara 4 in Allah ya yarda to baya son masu wuce maka idan rawa su fara maganganun cewa a kaza kaza a yana kaza kaza ko ai kira gare shi ya ci ƙara shekaru kan abinda zai tabbatar cewa abinda ya rantsuwa kai shi ne zai tsare darajar tsarin mulkin Najeriya zai kuma inganta rayuwar tsarin mulkin Najeriya saboda haka kada wani ma ya kuskura shi ba zai ba ko kada wani ya kuskura
da ya rantsuwa da Qur'ani mun sha bar gaskiya da Qur'ani kai wannan to ai dai mai hankali duk shedancin shi tun ba shi kane shedan din ba duk shedancin shi akwai wani sheda a gaba da shi to bai kamata ma magana irin wannan fito bakin musulmi ba banda wannan farkon shekarar nan na 2022 din nan yayi umra shi umra sai ingilan lokacin ko zai dawo gida yayi hira da yan jarida ya kai mamaye ta wannan magana tsakanin shi da Allah to idan ba shedanci ba da rashin sanin ya kamata ba ko baka ba da rashin mutunci ba ba abin zai sa shakku a zuciyar mu ne tunda ka fara abin nan in mun san za a yi haka da ya ba za su kawo mutane a ce a zo a yi kaza a sai form a yi wace kani yadda sauransu wato za ka zo wani canan ganta ba a sa kan lokaci nan shirin kwa iya Allahnsa ya yi masa tambaya akan al'amarin da ya shafi shirin nan na karba karba shin jam'iyyar dada karba karba kuma suna shirin ganin sun yi la'akari da wannan a kokarin fidda dan takara dan ma sanata Abdullahi Adamu ya mana cikakken bayani wannan abu an gama ainihin tantance masu takarar nake na ga yanku yanzu nan shikenan sai mu ce a shi ganin za ka karba wannan zai je can a wace zai can ba ai dole mu ga abin da ke kasa duk inda kaje jihohin kasar nan akwai dan su ko yar su a cikin wannan takarar da ake tun ba mu gama kallon su wane ne ba ba mu ga nazarin su wane ne ba wace za ta cancanta waye kamar zai cancanta ina bin ne kamata ta bi an ce mun je yana kawai don a samu kamar kasuwan shinko kawai shikenan waye gari a zai kaza wani zai kaza tun ba je ko ina ba dole in ma wani zai karaba ka karaba ka zai ka ba dalilin sa zaka wani ko wuri kaza za su amsa ba wani ba su wani ba za ka je kawai dan kana son yan jarida su ce a soya ba maka sun korafin karba karba kaji kayaki da shi wannan ba shine makasudin jam'iyya ba jam'iyya a demokradiyya jam'iyya ne ke tafi da gwamnati kudirin jam'iyya ruhin jam'iyya shi ke tafi da ruhin gwamnati to ba za mu je kawai dan kawai wani muna tsoron kar wani je zage mu ko je ya kushe mana abin da muke yi sai mu je mu yi abin da ba shi bane muke kasa tukunna a'a babu kitu daga da sai mun kai gada sannan shirin kwa iya Allahnsa ya tambayi sanata Abdullahi Adamu idan aka yi la'akari da yadda al'amarin da ya shafi zaben fidda gwani ke babbar barazana ga jam'iyyu musamman yadda yan jam'iyyun da ba su samu yadda suke so ba ke barazana ganin san canza sheka mun tambayi mai girma sanata Abdullahi Adamu turakin kefi shugaban jam'iyyar APC shin wani shiri yake yi na ganin ya ci gaba da hada kan yan jam'iyyar domin ci gaba da ganin sun zama tsintsiya madaurin ki daya musamman idan aka yi la'akari da yadda waɗanda ba su samu yanda suke so ba za su iya barazanar canza sheka daga jam'iyyar zuwa wata jam'iyya nan ma sanata Abdullahi Adamu ya mana cikakken bayani shi bai neman kuka bai samu dalili ba ko kashin akwai ka dauka jefe shi da shi sai ce wayo Allah ya zan hoge gane ko ba ka sanin mutum sai ka gwada shi wani ya ganta ne shigo dama zuciyarsa ba tsarkin kaunan jam'iyyar da wani abu da ya je ba dai ne shi ke so ba yanzu sai jefar ya nemi canza sheka wani duk abin da aka yi basa ya yarda da Allah shi ne mai dukkan baya ba mutum ba kuma idan abu kaddarare ne ko sama da kasa ta haɗe in kayan shi ana zai bashi to dole ka rarrabe wannan ko kana dan jarida ko ba ka dan jarida wannan shine iyakan gaskiya to saboda haka yadda wasu ke son suke wani ikirarin a an bai kaza sai ba su ka da ci abli kawo kirin jami'an da ci shi ne kawai makasudin shi kan jami'an dan ka samu gwamna kuma maganar nan shi mu an gaya mana cikin tarbiyya tun ba mu kawo haka ba idan kaga mutum yana yawan nuna yatsa nuna kada yatsa shi kai abu kaza ne mara kyau to ka tabbata yatsa dan ɗaya ke dimfarin keke yake nuna ka da shi saboda akwai ukun nan suna nuna shi mai wannan zargin ya tsake nuna shi ne mai wannan laifin haka da kace kai wani mutumin kirki ne to yatsa ɗaya ne ke da shi ukun nan shi mai magana shi mutumin kirki ne
duk mutumin kirki magana kirki yake yi tunanin kirki yake yi a mutumin banza kullun tunanin banza yake yi kuma duk kai kan shi da tafiyar rayuwa na banza ne saboda haka zancen ilawo da samu ba ko wasu adalci ba shi adalci nan fa ya kowa da mutum da ke ma'anar adalci ba ya wani inda tambaye kamar adalci zaka ce ba ya ga adalci da shi ba kaza bane ba amma kowa san an ce adalci ya samu da ke ake nufi kuma bai yiwa ne cikin abin da muke dinnan mu ɗan adam ne mu ajizai ne muna yin kuskure misali to idan mutum ya fara kuskuren mu ya husata shi ke ce zai bar jami'in mu ai ba bawa ne shi ba sai bar shi tafi in ci a tafi shi nan wallahi hamdu ba bawa ne bawa ɗan jam'iyya ne don ganin shi jam'iyyar nan ya zo dan yana son jam'iyyar mu tsamanin mu shi don mu gane jam'iyyar nan ɗan jam'iyya ne na ainihi na kirki ba wanda zai kawo saboda yadon buri ya zo buri ya zo ya zama inganta jam'iyyar APC ba sannan shirin kwa'i allansa ya tambayi mai girma sanata Abdullahi Adamu me zai iya cewa game da tafiyar mulkin demokradiyyar Najeriya ina aka yi la'akari da shekarun da aka kwashe ana gudanar da mulki inda nema yayi ma shirin kwa'i allansa cikakken bayani tafiya da mulki da adalci da sauransu da muke yi bisa tafarkin ko al'adu namu na gargajiyan gasken gaske ko kuma ta hanyar addini yanzu mu yi watsi da wannan nasara ya kawo na washi democracy nan ba al'adu ma gida shi ba democracy nan ba abin da yayi ka yayi ne a rayuwar mu ya gina shi ba mun zo ne kawai kaman kai dashe ka san dashe ko ka yasa tsuro ya kai wani hali ka cire ka take ka dasa ko kuma kai aure irin na mangwaro ko na lemu shine muka yi shi yasa ba shi yiwuwa tafiyar mu da su ya zama daya amma kuskuren da muke shi ne kullum muka tashi gwaji da su muke gwaji su ne abin awo to saboda muna wannan kuwa ba za mu ga ayin ba za mu kawo namu adalci ba to amma duk da haka mun yi rawan gani fi sabilillahi na sha faɗi idan maganar cin gaba ne shi ne ainihin gwamnati a yi awo na cin gaba na rayuwar al'umma to ko da yake shekarunka ba su da kiman gaske domin za ka yi shari'a ne abinda ba ka sani ba to amma waɗanda yake shekarunsu ya kai ko sun samu dama na ɗan yawace-yawace ba yawan banza ba yawace-yawace na kirki na neman arziki na sanin ƙasar nan wanda ya san ƙasar nan misali a lokacin da aka samu tsarin mulki aka ba mu 'yancin kai 1960 ya san Najeriya ba ka take ba ko yaƙi Allah ita ce ba ka take ba ka ɗauki primary school a garinku local government ɗinku primary school for da kafa na kirki ana ilimi aji bakwai a lokacin guda nawa ne secondary guda nawa ne teacher college teacher kana na horar da malamai guda nawa ne secondary na kimiyya guda nawa ne makarantar technical guda nawa ne na sana koyar da sana'o'i guda nawa ne university jami'a ko jami'a guda nawa ne a jihar a garinku kawo yanzu wata irin hanya ke garinku hanyar nan guda garinku rijiyoyi na shan ruwa ke nan guda garinku a lokacin da ka haife ka nawa ne yanzu a garinku akwai tashar jirgi a garinku na jirgin kasa akwai tashoshi guda nawa ne da garinku da makwabtanku tashar jirgi na sama guda nawa ne a garinku in kuna da makwabta masu ruwa jiragen kasa tashoshin jirgin ruwa guda nawa ne a lokacin hanyoyin kimiyya iri-iri na ke zamanin nan a lokacin da ke primary school guda nawa ne ko 1960 zuwa guda nawa ne yanzu kuma guda nawa ne wannan su ne ake amfani da su auna cin gaban ƙasa ba yawan zai gunguma da ƙiyayya da rashin nuna rashin mutunci ko rashin kunya ga hukuma da sauransu ba a lokacin da kake saka primary school ɗin nan yare al'adan gidanku al'adan makwabcinka a garinku yare darajar mahaifinka yake a idonka a lokacin
nace kai ina fadin kowane yaro sa anka ko tiyan sa anka yaya darajar iyayenta ko darajar iyayenka suke a lokacin me darajar makwabtan iyayenka me darajar surukannin iyayenka a lokacin nan zuwa yanzu me darajar sarkin garinku me darajar al'adunku duwan an san an banza da su a ko ce ko ace an ci gaba da ka zo bariki ka zo ko ka zo Abuja ko ka je Lagos ko ka je Kaduna ka fara kwar shi kunya kanka ya waye gari ya waye shashanci bai fi wannan ba ka dubi China ba sa kwata kansu ko ina duk abin da suke yi suna idan kansu ne in wani ya zo ya samu riba suka yi ruwan shi amma ko kan shi duk son kudin mutumin ko mutumin in ka je kantin shi ko ka je ma'aikatan shi ka ce ka son gado ai maka gado ka ce wani ne kaza ka ce aha wani ne kake so ko da kake so akwai in ka kudin shi a maka za maka shi to da wannan tattaunawa da muka yi da shugaban jami'ar APC na kasa sanata Abdullahi Adamu turakin kefi zamu ji alzamin shirin kwaiya Allahnsa na wannan sati shirin zai ci gaba da kawo muku dambarwa da irin gwagwarmayar da ake sha musamman a wannan lokaci da harkar siyasa take ka ne zagwa cikin shirin Umar Muhammad Karaci ke cewa ku ci gaba da kasance da gidan talabijin ta NTA Hausa a nan nake cewa bissalam.